zagin amalan yayi ya gama fayana a tsoron shigar dare tsara iya karka a karka tsallaka hura mai inshuri kafan dare alfarmar mugu sai duhun dare talata ne can tsakar dare sawu ya dauke lokacin burin buka wala da daddare kurawan zara a wallo baba mai damanar yaki tsakar dare sun ga farin wata masu gada na ta arewa da daddare gudu ya farka na gano suna yin burburwa tsakar dare sun ga farin wata masu gada na ta arewa da daddare gudu ya miƙe na gano suna yin burburwa tsakar dare